Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'ummar kungiyar IS gaba ɗaya albishirinku. Muna samun labarin cewa kudaden kungiyar IAS suna shirin fitowa nan ba da jimawa ba. Amma kafin mu yi karan bayani, ku bari mu karanta mu ji me aka cewa. 2026 IAS, Mali, la monnaie unique de l'AES annoncée par le Mali, le Burkina Faso et le Niger. Pour la toute première fois, le ministre des Finances de l'AES, Al-Fusseini Sannou, évoque une feuille de route vers une monnaie unique de l'AES. Al-Fusseini Sannou, ministre de l'économie du Mali, confirme cette avancée historique pour l'intégration économique régionale. Wasu suna cewa fa kudaden nan na kungiyar IS cikin wannan sabon shekarar da muke cikin ta yanzu 2026 wata 6 za su fara aiki, wato rabin shekara kenan. Wannan tun da aka fara yin magana ta harkar kudaden nan na kungiyar IS ba a taba samu babban mutum wanda yake cikin gwamnatin Mali ko Niger ko Burkina yace ga lokacin da za a fido kuɗi. Amma tunda wannan labarin ya fito kuma mun ga bidiyon, to yana da tabbatin cewa wannan magana gaskiya ne. Saboda haka mu dai fatan mu shine Allah ubangiji ya sa kudaden suna da ƙarfi ta yadda za mu bar kasashen waɗannan azzaluman larabawan mu kuma cikin kasashen mu nemi kuɗin mu. Sannan kuma ina godiya ga masoyana waɗanda tun jiya suke ta min DM, waɗanda ke lamba da suna ta kira na wai lafiya je baka yi posting ba. Kuna jin murya ta ko? Wallahi mura ce ta kama ni. Mu gobraye nan da nan ne mura ta kama mu. Da an ce ana iska kaɗan, magana ta kare. Saboda haka ku wallafa mana wannan bidiyon saboda duniya, kungiyar IS, al'ummar duka kungiyar IS su san irin aikin da shugabannin kasashen mu suke yi game da al'ummar kasashen mu da ko game da keto mutuncin kasashen mu. Ku ga mun ra'ayin ku kuma section Allah ya samu dace. Bob la famille an zo daidai wajen. An kiyasta kaso 70 cikin al'ummar Niger matasa ne. Abinda sani wannan magana, wata makaranta aka bude inda ake koyan harka ta diplomasiya tsakanin ƙasa da ƙasa. Da fami wannan makaranta ya kamata a ce a same mu matasa mu ne kan gaba shiga wannan makaranta. Domin ci gaban duniya da arzikin duniya da duk wani abu da ake nema na duniya yana cikin wannan relation. Daga dipite na duniya har shugaban kasa na duniya babu wanda ba za ka iya gani ba. Ya kake iya magana da shi, ya ake yana cikin wannan makaranta. So da haka nan yanzu duniya, connaissance shine duniya. Ba a neman kuɗi da ƙari da ilimi ne zuwa ke neman kuɗi. Strategy iri daban-daban. A daidai wannan gaba nake gayyatar matasan mu haɗu a comment section. Menene ra'ayinku? Comment